Assalamu alaikum da fatan an yi sallah lafiya. Yau za mu gabatar muku da wannan application ɗin mai suna LightX. Application ne wanda za ka iya canza background duk irin kalar wanda kake so, kuma za ka iya merge hotonka da na wani duk irin yadda kake so ka haɗa shi, sannan kuma za ka iya amfani da shi wajen ɓangaren poster ko designing haka na tallan wasu abubuwa daban. Domin haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyo mai tarin albarka. Dan uwa wannan ne farko zo ka daure kamar subscribe a wannan tasha ta mu mai albarka. Dole mu shiga cikin bidiyon ga kuna gani na akan fuskar waya ta, na click din like s din ga yana zan selection din hoton da nake so. Misali na zaɓi kamar wannan, na yi selection ɗinsa kamar haka. Sai mu je na misali zan shigo tsakiyar nan ga wani guri na edit. Misali zan canza wa hoton canza yi kamar haka flat yawwa kamar haka. Kana ga daidai ina na taɓa. Misali zan taɓa can sama don zan shiga tsakiyar nan edit, zan yi ga object gashi nan gefe yawwa kamar haka. Sai in highlighting ɗin shi hoton da nake so zan ɗauka a cikinsu kamar haka. Ana kallo na misali yawwa ana ga ina yi, zan cire abin da na ga bai dace ba a jiki. Misali kamar haka yawwa. To alhamdulillah, to zan je next can sama ga wata 'yar kifi a can. Na ji za tare wannan hoton zan cire shi kamar yadda nake so. Misali kamar haka. Misali zan je next kamar haka. Na je next zan zaɓi misali zan zaɓi kalo, canza ma background kenan. Na zaɓi kamar wannan red kamar haka. To shi kenan na zaɓi wannan. Misali zan taɓa can sama in save. Haka na zo zan ƙara saving, na ajiye shi kenan. To yanzu misali zan dawo baya, zan daɗa zaɓar wani hoton daga cikin hotunan. Na ɗauki kamar wannan misali, shi ma zan shiga tsakiyar nan object. Misali zan highlighting ɗinsa kamar haka. Na taɓa shi, na gyara shi a ɗan gefe nan ka taɓa yawwa. Haka zama background kenan, background kenan. To sai in ƙara diddibawa dai ina na ga bai dace ba in fidda shi, zan cire shi kamar haka. Zan je na shi ma. To idan na shiga misali ga wani ɗan guri na ƙasa, select ɗin photos. Kaga na ɗauko wancan hoton da na edit da canza background, zan haɗa su da wannan misali kamar haka. Kana gani kamar haka yawwa. Misali kamar haka. Misali zan zo in ɗan ƙanƙantar da shi, in ja shi ƙas kamar haka. Bari in ɗan da saving ɗinsa. Na yi saving ɗinsu a haka. To ina so in rage font size ɗinsa. Kana gani kamar haka yawwa. To kaga yanzu na rage girmansa kenan a taƙaice. Zan bar shi kamar haka. To kaga yanzu misali zan yi saving. To na yi saving a taƙaice. Idan wannan ne farkon zuwan ka a taƙaice, ya kamata ka daure ka mana subscribe sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa. Mun gode.